ka san mama karo ko ka san mama karo da sabulun nan da wanke da kubewa gyara Allah ka taimaki bawa ko a cikin daji ko da can gari Allah ka raba mu da munafukai su bi mu jiro ka shegun munafukai wai ki zo a sa ido su bi mu jiro ka shegun munafukai ba su da aiki munafukai. Jatau da ni kake na kawo ka kamfani na Jatau da ni kake tafiya da na yi ma me ya kawo ka kamfani na cira sunan ka amma ai tun da na san akwai abin da hada ni da kai shi yasa na gano cikin bacin ka da ni kake to ko da na yi waka ba da kana ba dan na fadi munafici kai munafici ne amma dai da ni kake dai ka ji na fadi kai munafici ne Jatau na fahimci hotunar da ka gana kwace ma budurwa al'amarin mu gaba ɗaya ya cabe ka kwace na we ka kwace ina duniya da hanya abin kunya da gobe Jatau zai koma sa lalle na zama so ba kai ka kwace mata wuri na kware ko mu a wuri mu ka washe maci duk kwace ma kai ka sani lalle kwa da hanya abin kunya kai ka bude kunna ka je ka yi fefe kala gani kana cire wani kudi ka karami 8,000 kana cewa wani turama kan na baka tura kana so ka yi mu ba ta ce tana wurin wannan yaro kai yaro da shi ba really akwai abin da yasa haka min wanga habaitin nan ya bace a saboda dai ka ga yanzu ni na shiga gaban ka shi yasa duk al'amarin ka ganin da ni hake ka shiga gaban nan ya ban ka wurin ba ba shi nika nihi ba to tai na irin na wuce ka da wasu al'amura da me ka wuce ni in ba rigima ba kowa ya ce Alhaji Jatau mai zobo Alhaji Jatau mai bara Alhaji Jatau mai kuka Alhaji Jatau mai goriba sai na za a ce Alhaji wai mai leda Alhaji Manzet mai leda ko ka jai kai kana so ka yi wani ba ta ce dina ka yi kutubali da ni a wurin yaro to kai kana yi amma Jatau kai ka san da cewa ni na hika sannan wai yawan kwastomomin da ka zuwa su sai sobo gare ka leda hausa ka zuwa su saye gare ni sannan yan ce ga sobo su zo su saye shi na sai leda na da mutunci yana da daraja amma me yafi komai yawa a Najeriya bola leda to haka zuciya ka yana zama an yahi muna hi kasuwa ka gane ko shi yasa duk inda ka je sai ka ga leda to kuma bari bude ma ka ci ba ka sani ba ranar da aka ce wai za a je ruwan yaro ka je ka cire kudi har 8,000 ka bashi ka ce ya tura ma kan naba ka tura mai 8,000 wai ne ya baka 8,000 ka tura mishi ina ruwanka kai in za ka kashe kudin da kai ina tambayar ka kana so ka yi ba ta ce dina wuri budurwa ko a ba magana ba cikin ba to ka bude kunne ka yi gozo kallon da muka ji da kyau a kan wannan yaro gidan babanmu da yana kawai zan iya sayar da shi mu zo mu aure wannan yaro to ba ka auren ta ko akwai filin nan da yana wuri makabarta can wuri gidan mala kabiru din nan a cikin makabartan akwai kabari guda hudu ya shiga nawa zan sayar da shi saboda wannan yaro kaga tun nan ba ka samun auren ta ka ji ma al'amarin naka bai hada da a tiku yana min flashing ba a tiku ba ko a kiran ka auren yarinyar nan ni zan ta alo lafiya kulawa tiku mai nama ya jama'a are banza ni ne na san sai a tiku mai nama kam lafiya kulawa wallahi a tiku kana ji ko a tiku dala akwai wani kudi da yana so zaka tura ma account din na saboda akwai wani dan kariya ya zo na min hauka yana nuna min bragato shi ya sha hauka yana so sai wuce na wurin matan nan zaka tura mu a ran 80,000 ne haba dala ni ba duniya zan baka ba sai mun je laya tukuna ba zan ya baka duniya una ba sai mun je laya to shi kenan yawa ka yi sauri ka tura mata akan nan ba wunan nan yawa da gwada ba kai karamin shege ba a kai da ya karamin shege kai kana sai da lada sai na kai maka jari wurin kai ma kana sai da sobo sai na sa ka jike shi ka ba awaki zobo nan ba kuya to mi za kai zobo nan ne zan ba kuya kai ma ni ta ci ba leda to ka ce zobo nan ne zan ba kuya kai ma ni za ka ce mu sai ka sa an barar da leda ta na ga alama rigima da kana nima ba nan ne zai ba akwai mai neman rigima irin ka wacce ka so ba wannan sai a yi rigima
kana so ai rigima kai ma kana so rigima a dai kana ji rigima dan jirma la ka dole jira mamamu ka dole jira mamamu in ka ci ba na mama na ci ba ka kana ai kai da kuka yi ba ka zo mu je mu hada kasuwancin mu je lungun kaciwaka lungu kaciwaka Nemi na ciwa na? Lungu ne da aka ce maka kaciwaka. To kaciwaka. A lungun suna ne kenan ne. Ba rigima aka ji ba? To mu tafi can. Ni biri ka jin gana. Sa ka ja bana rigima ranar Monday. Da ma ranar Talatu ne ko ya Talatu. Sai nan maka shaje duka. Ka kare ka. Mala rogo ne zo. Ya kwana biyu. Kamar kai na biya 50 ko? To je ga zo ba mai zo gaba da abin ya gina shi kai